jama'a ya muka ji da wannan lamari kai tsaye Kwankwaso ya buɗi baki ya ce yana so ya shiga APC. Wato siyasa sai dan siyasa, ni da naga wannan bidiyon ma kasa cewa komai nayi. Karo na farko na ga wani abu da ya rufe min baki na kasa yin magana, amma na san ku za ku ce wani abu bayan kun gama kallon bidiyon. Saboda haka yanzu nan zan sa muku wannan bidiyon ku tsaya ku kalle shi har ƙarshe sai kuma mu haɗe a comment section. Ina son shiga APC kuma ban ce ba zan shiga kuma har yanzu, amma a wanda matsayi ni yanzu a wannan ƙasar waye zai gaya mini rigima da tashin hankali da muka ɗauka a kan kafa APC? Ai mu muka kafa ta, ai mu ne muka jagoranci, mu ne muka san yadda ake federal government, ba ɗan ACN ko ɗan CPC ko dan wata jama'iyya wanda bai san ma me ake yi ba a kan gwamnati. Mu muka tsaya muka yayi, mu muka kalubalanci federal government, ba irin rigima da ba daidai ba. Har yan majalisa ta ga an an kwashi a kai sa kuɗi sa. Babu tsirar da ba a yi ba, EFCC, ICPC, 'yan sanda, 'yan sanda, kowa ba abin da mu muka taba. Mu muka jagoranci. Mu muka haɗa tun daga irin su baya jiha 7 muka fita. Duk wannan abubuwa yanzu ya wuce, wa suke magana wa da suka goyi bayan suka yi kaza, wanda suke yaran da suke lokacin ma da maza suke maza lokacin da suka yi mata yanzu da suke ganin su ake so. Wanda ya ce mu shiga APC mun yadda, amma ka kawo mana menene yan NPP za ta samu, me darajar su abba hawa, me da babu jihar da babu da ɗan takarar gwamna, ba inda babu da karamar makarantar sanata da sauran kuduru da shugabanni na state da yawa daga cikin kuna zuwa jihohi, waye yanzu jiha aka ce babu yan state, duk wannan me darajar su. Saboda haka ka kawo ansa, mun yadda mu shiga, mun yadda mu, amma kada ka je ka mai da ni gurin da muka kafa aka zo aka wulakanta mu. APC shekarar 8 ƙarƙashin Buhari, ko guzuran gobe, ko mun gode, duk shugabannin da suke cikinta, saboda mu ɓangaren mu na PDP a lokacin nan ba mu da mu aka fara ba a zahiri, amma duk muna ciki haka ne. To a halin yanzu 'yan siyasar Najeriya, domin ba zan ce muku iya Kano ba, sun kasa yin shiru da bakin su akan wannan lamari. Kowa da irin abin da yake cewa, kai har da waɗanda ba 'yan siyasa ba da 'yan jam'iyyar NNPP suna ta magana. Amma karo na farko ni ba zan yi magana a cikin wannan bidiyon ba. Kawai dai ku gaya mana menene ra'ayinku game da wannan lamarin da yake faruwa a comment section. Allah ya ji gan iyayenmu.